Masu kallon mu barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na farfajiyar mata, shirin da ke zuwa muku a wannan channel mai suna farfajiyar mata TV da kuma ɗaya channel ɗin namu wato Na'isa TV. Dukansu a YouTube. Muna kawo muku shirye-shiryen abubuwa da suka shafi mata da maza kama daga yanda za su gyara jikinsu ciki da waje, da kula da mazajensu da yaransu da magungunan ƙarin ni'ima da na sanyi, da ma abin da ya shafi maza su ma a ɓangarensu na gyaran gida duka wannan shiri yana kawo abubuwa waɗanda ba sa cutarwa ga lafiya sai dai ma su inganta lafiya duka don a gudu tare a tsira tare, a kauce wa amfani da abubuwan da ba a sani ba waɗanda za su je su jawo matsala a zo a ƙare da likitan gane. Shi ya sa muke ba da abubuwa waɗanda ke za ki haɗa da kanki ko kuma shawarwari ko kuma mu ba da abubuwan da za ki haɗa da kanki dai a cikin kuma ƙalilan ɗin kuɗi kuma ki yi amfani da shi a ga fa'idarsa ciki lafiya baka lafiya. To yau shirin namu za yi magana ne game da ɗan wani jan hankali, tunda mukan yi jan hankali game da abubuwa da suke faruwa. ‘Yar uwa a matsayinki na mace kina da miji, so da gidan da mijin da komai da ‘ya'yan duka suna wuyanki ne, to da Allah akwai abubuwa da suke faruwa za ki ga wasu mazan sun fito a hargitse, ina nufin dressing ɗinsu kayansu kwata-kwata babu matching, an sako kaya daban, kaya sun taho kaya daban, kalar hula daban, ko kuma wani ma idan ya tashi sai ki ga akwai wanda zai yo dressing ɗinsa burwatsai, wani ya ɗauko wandon shadda ya saka, wani bin za ki gansu jefi-jefi haka ya ɗauko kuma t-shirt ya ɗora, wani ya ɗauko wata hula kuma ya maƙa. Ko kuma wani in ya sako kayan ma iri ɗaya ya zamana cewa kuma ki ga zaren hulan ko kuma kalan bai hau da abun nan ba. To ‘yar uwa gaskiya kuskuren da ake samu matuƙar a ce ke matar aure ce gaskiya mijinki ya riƙe wannan dressing ɗin to gaskiya za a ce ba ki san me kike ba, ba ki ansa sunanki na mace ba, to ya kamata ki tsaya ki zaɓo masa kaya wanda yake matching da hularsa da kayansa, zaren da aka yi aiki da shi a zaɓo hula matching ɗinta da kalar zaren a saka. Gaskiya ‘yar uwa ya kamata a ce an tsaya an gyara wannan kuskuren. Idan da can yana yin dressing ɗinsa a lokacin ba ke bai auro ki ba, to wannan wani abu ne daban, amma yanzu in kika zo lallai a samu canji a san cewa ya samu mai kula da shi, ya samu wacce ta dace, ya auro wacce ta amsa sunan mace. To ya kamata a ce an kula da wannan, yawwa a kula da wannan kuma ki kula da underwears ɗinsa, ya zama cewa kar ya saka kaya babu underwear, ya zama ya sa boxer ya kuma sa singileti, ya kamata a ce lallai kin kula da wannan. Idan kun ji daɗin bidiyon mu a shiga a yi mana liking, a yi mana subscribing, a yi mana comment kuma a yi mana share domin sauran ‘yan uwa su ma su amfana kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku. Muna godiya da kallon shirin.